shi sashen naku masana ya ake ce da tantabara, sannan wani irin kalar abinci ya kamata a ba tantabara don ta yi rayuwa mai inganci? To masha Allah, wani abu daya da lokaci bai bari na yi bayanin shi ba kafin mu je hutun rabin lokaci na daga cikin sashen samar da muhalli kuma wanda ke da gaskiya matukar muhimmanci shine wanda ya danganci samar da yanga. Ok, wadda take ɗauka tana yin gije da ita? Kwarai shi da muhimmanci ya zame akwai shi gun wurin. Saboda shi ne suka ɗauka su shiga cikin gidan su yi gije. Kila kamar irin hakin ramunonin shinkafa. Hakin ramunonin hakin shinkafa da irin wa'annan ɗin. Duk sada suka so su yi kwai su kinkashe shi sukan so su yi shi bisa sabon gije. To kuma kai in ka ɗauka ka samu su bai musu ba. Sai su zaɓi abinsu. Ma'ana su shiga su tsara shi da kansu. So a samar da yanga da ciyawa da laki da mai hakan a gefen da suka zaba su dauka su je su yi gije. An wani abu da ke da muhimmanci a muhallin su shine su dai ba su iya share da kansu. Sannan kuma sadda duk mai kiwon su ya san cewar saboda yawan zaman su a gije annan kuma kwance a nan wurin suke kashi, so shi sa kullum sukan dauko sabon gije su aza suna rufe kashin. So abun da ya fi shi ma daga cikin ma'ana in sun samu ana sharewa ana share musu akai-akai. Suna yin gije ba kenan. A share musu akai-akai shi ya fi. So wanda shi daga cikin abin da a bangana shi cikon bayanin muhalli. Game da shi na ciyarwa din, tantabara na da wata fa'ida da cewar kamar na faɗa tun a matashiya cewar suna da sauƙin ciyarwa saboda buɗe musu akai su fita su je su yi kiwo su dawo, sai dai kai kaɗan samu ɗan abin da ka watsa musu ba kamar kaji da tsare ba. In sun ci wanda ka bayar ne, in sun sha wanda ka bayar ne, kuma gashi gaskiya suna da bambancin abin ganin tsarin ilimi. To su nasu sukan je su nemo da kansu, mai kira scavenging kenan, sukan fita su dan farauta abincinsu da kansu su dawo. Sau da yawa kuma irin ƙwarorin hatsi ne aka fi babasuwa, gero, dawa, masara, tsintattar shinkafa misali wadda an ka dan baka can nan ba ci ta cikin kwancin gida ba a watsa musu. Cikin shi ciyarwa shine wanga mun yi batun na manya ne, su yan jarirai wanda kin kashe kafin su kai ga cin abin da an natsawa kusan abubuwan da iyayensu ke iya ci sukan sha madara. Kuma wani abin da mun manta tantabara da sauran tsuntsayen gida. Kamar ya madara? To ai sau da yawa in mutane sun kula za su ga 'ya'yan da an ka fara fesowa a koya musu hira da yawo akan ga suna sa baki cikin iyayensu, matan ko mazan. To ai madara ce suke suna tukota ne. Suna da wani abun da kafin wani girman jikinsu shi kai ba su iya cin kwara abinci su tantance ta, su kuma tatse ta su hidda abin da suke so. Sai dai iyayen su ci sai su yi masu kamar aman shi tukenta din sai su ba su ci, so kuma kamar madara yake.